abubuwan da yake yadawa suna da dalili. Lokacin da ya fara abubuwan da ana ganin kamar wasa, da manya ya fara rashin kunya. Ana ganin kamar ba a mabubuwan suna kaɗai ya raina yake kama. Babu wani malami a nan jihar Kano mai da'awa da kowane irin gida ya fito ba shi da wani bawan da ake cikin ya zage shi kin alfarmarsa. Sawa'un dattijan malamai da aka sani waɗanda suka yi ba ga Qur'ani da ilimin ko a wannan gari ko kuma matasa cikin su. An aikata takardu bila adadi har da sunan wannan cibiyar Usman bin Affan da kuma sunan majalis kwamiti na al-Qawaniyu da yake so a zauna a tattauna a ga ina ya sa gaba a ilmanci in yana da buƙatar inda ya kuskure a yi masa nasiha a ganar da shi, amma ya hanyoyi iri-iri ya tsari kuma yana da ɓangarensa. Saura sai muke ganin cewa da lokaci ya yi gwamnati ya kamata ta shigo shi wannan al'amari ko dai ta tsawatar masa ko ta hukunta shi ko ta kira mu da Allah ya kashi sauƙar mutum sai dora shi a kan babu. Shi kuma wannan tun kafin lokaci ya kure masa, kafin mu ga irin saukar da Allah zai masa, shi sa kada yin nasiha ko bayar da musulmi. A rubuce kamar yadda na faɗa muka ci ya riga ya kai tsaye, zan gayyaci babban malamin da Dr. Muslim Ibrahim rahimahullahu wa'ahu wanda shi ne kewa gabatar da muhadarar ta farko, kuma insha Allah ta'ala zai gabatar da ita cikin aikatan lokacin da bai wuce minti biyar da Allah ya yarda. ‘Yan uwa suka sani ko ba sani ba, har alƙur'ani ya yi kokwanto a kan ingancin wani alƙur'ani wanda yake hannunmu. Aƙida shi'a wacce take ɓoyayya, za ka tara ɗan shi'a guda 100, wallahi 90 ba san wannan abin ba. Shekarun baya na taɓa tuntuɓa wasu ‘yan shi'a
har aka musu aka gama su da suke cewa ƙarya ne cewa suna da wani ƙur'ani ba wannan ba. Amma da ta halikin yanzu zamani ya kai da tsaurin ido da lalacewa ta yadda a wannan garin na Kano yana wani abu da yake cewa ba cikakken alƙur'ani ba ne ba. To ƙorewa da yake nan duk abin da za mu faɗa kuma bayan alƙur'ani yake. Ya taɓa zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwa da yawa. Wannan munkari ne na ƙarshe, to amma ba shi bane ba, wannan duk mun saba ji. Amma wajibin wane ne? Wajibin kowane ɗaya ne ya tashi da gwargwadon abin da Allah ya hore masa, ya yi abin da ya kamata a ilmance, a musulunce, a mutunce, da ƙarfi da duk abin da za a iya amfani da shi a wannan al'amari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu misalin cewa idan mutane suka ga munkari suka yi shiru ba su ɗauki mataki ba, to kamar misalin da ya faɗa misal qa'im ala hududillah wal mudahin fiha, akwai mutumin da yake tsaye kan sai ya ga an zartar da hukuncin Allah, da kuma wanda yake yin shiru ko kuma wanda yake bari a ci gaba da ainihin yin mummunan aiki. Ya bada misali kamar mutane ne sun dau cikin a jirgin ruwa, wasu suna sama wasu suna ƙasa, hadisi yana cikin Bukhari. 'Yan ƙasan nan kullum suna hawa sama ne in za su je su ɗebo ruwa, sai sun hau saman jirgin ruwan sai su zira gugarsu ko bokitan su ɗebo ruwa su shiga da shi ƙasa. Wanda suka yi wata shawara, raguwar shawara, suka ce muna damun mutanen nan da yawa, bari mu sauƙaƙe musu, mu sauƙaƙe wa kanmu, mu huda jirgin ruwan nan ta ƙasa sai ruwa ya dinga bulbulo mana ciki, ba sai mun hawa wajen su mun bata musu lokaci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan suka kyale su suka aikata, halaku dukkaninsu. Idan kuma suka hana su rage hannayensu da jau wani jawon jami'a suka rauce su gida, ma'ana shari wannan musulmi da ce idan muka bari shugabanni mun san halinsu, mun san yanayinsu, musamman na Najeriya, duniya ta da musu hankali, Allah ya tuba da cikin su a zalimai ba sa tunanin addinin mutane, da cewa wajibi ne kamar dan waya faɗa, sai an kiyaye addinin mutane, sai an kiyaye lafiyar mutane, sai an kiyaye rayukan mutane, duka wajibinsu ne, amma nawa suke yi ba a magana. To idan muka tsaya muna jiran sai ran da suka ga dama suka yi wani abu, mu ba za mu iya namu kokarin ba. Malamai suna ta kokarin su da wannan sigar da suke yi ta wa'azi da faɗakarwa da challenge ɗinsa ka zo. To in ba haka ba, a ƙarshe za mu koma yanayin da waɗanda mutane annabi ya faɗa cewa jirgin ruwan nan zai bule gaba ɗayan mu nutse. Dama al'ummar Najeriya wani a cikin bala'in da ba ma buƙatar sai wani ya faɗa mana, ba ma ainihin cikin yanayin da wani zai murna ko ya tunanin yana son irin yanayin mu da ake cewa. Amma dai idan muka bari abin ya ci gaba a haka, kuma a ce daga garin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma garin Kano, duk abin da ake da shi na addini a duniya Allah ya wa Kano, duk abin da ake da shi na alkhairi a duniya Allah ya wa Kano. Amma kuma a ce a irin wannan yanayin jama'a sun kawo da kai shugabanni an kyale, ana ta irin wannan tabara, ana ta wannan abubuwan da suke masu hatsari, to muna tsoron kada mu je hatta la taghriqa safina, kamar yadda malami ya ce take, hatta la taghriqa safina, kada mu bari wannan ainihin jirgin ruwan namu ya nitse da mu gaba daya, ba mu da uzuri a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda kar a jira wani, kowa mai kudi da kudinsa, mai lafiya, mai baki, mai ilimi, mai alkalami, mai murya, duk wanda zai magana ya magana. Kar a jira wani. Su shugabanni yanzu abinda za mu taga musu kenan, cewa su tashi su yi, in kuma ba su yi ba to fa abinda zai biyo baya shine ba a so. Saboda al'umma ba za su iya haƙuri ba. Wallahi ko da mai hankali ko mai ilimi ya dage ya cije ya kalli abin da zai je ya dawo, to wani ba zai iya haka ba. Kuma wallahi wani daga gira ce ta addini, kishi ne na addini, kishi ne na Allah, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na sahabban manzon Allah, na alqur'ani. A ce dukkanin su babu wanda ya tsira a wajen mutumin da yake a cikin birnin Kano a tsakankaninmu, to hakika akwai hatsari da yawa. Malamanmu Allah ya saka musu alkhairi, sun yi duk abin da su yi. Allah ubangiji kuma albarkaci kokarin su.
su kuma hukumar Allah ya fito da hankalinsu shi ma da shi da mabiyansa muna kiransu zuwa ga addinin Allah subhanahu wataala muna kiransu su karbi addini su dawo cikin musulunci su yi abin da ya kamace su su girmama alkur'ani su girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na'am wallahi ba su girmama kamar yadda kowa ya sani daga tabbacin yadda yan shi'a ba su da alkur'ani ba duk ayoyin da zai ja idan zai ja aya 10 to guda 8 daga ciki sai ya yi musu yanda yake so to guda 9 ma in ji danwa yanda yake so zai ja su yanda ya ga dama ya har hado ba kuma wanda zai tashe shi haka za a wuce wajen kaga ya kamata ce su dawo su girma alkur'ani su dawo cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su dawo kan addinin Allah subhanahu wataala in baro malamai sarari ni kurin sharewa ne cewa aikin mu amr bil ma'ruf ne wa nahy anil munkar kuma kowa sai yayi wannan umarnin kun kuma ba haka ba abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abubakar Siddiq cewa ko dai ku yi umarni da aikin alkhairi ku yi hani ga mummuna ko kuma Allah ubangiji yusallitanallahu alaikum iqaban min indi Allah zai sallata muku uquba daga wajensa uquba da take game kowa za ta game mutane suke cikin a jirgin ruwan nan dukkanin mu zamu shiga ciki kuma Allah ba zai mutane hanzari ba sai wanda ya kure a daka abin da zai iya shi kadai Allah zai yi wa uzuri da fatan Allah ubangiji ya yi wa malamai tawfiki a cikin abin da su faɗa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Dr. Muslim Ibrahim Allah ta'ala ya saka da alkhairi maksudin ko magmunin abinda Dr. Muslim yake isar da saƙo a kai shi ne wannan halin da ake ciki munkarin ya kai makurar da ya kamata wa'azi ba zai isa ba to dole sai mahukunta sun shigo ciki sun ɗauki matakin da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ɗora musu tunda su ya salladawa hukuncin al'umma a hannunsu kuma wannan musiba ɗin dama ba iya addini kaɗai ta shafa ba babu wani shugaba a iya sani na daga shekara 20 baya da aka yi a nan Kano zuwa yau face sai da wannan mutumin ya ci mutuncinsa har akwai waɗanda sun haife shi daga cikin sarakuna abu ne a bayyane amrun wadih allazi la yahtaju ila tadlil yanda aka ci mutuncinsu to tunda ba a ganin kowa da gashi to ya kamata a ce al'umma su fahimci cewar da'awar musulunci da'awa ce ta mutunta ɗan adam da'awa ce ta girmama mai girma duk wata da'awa da ta saba wannan to ba da'awar musulunci bace ba dole ne duk mai kishin musulunci ya tashi ya yi Allah wadai ya kyamaci wannan abin su kuma hukuma su yi abin da ya dace a gurguje zan kirawo mai magana na biyu mai masaukin baƙi babban limamin wannan masallaci na Usman ibn Affan Dr. Ali Yunus Muhammad Abu Idris hafizahullahu wa ra'ah kafin tasowar dakta akwai manya-manyan malamanmu da muke tare da su a nan ɓangaren hannun dama na hangi shigowar Mala Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, Sheikh Lawan Abubakar Turayon, ina hango Dr. Sunusi Abubakar Ramadan, ina hango Sheikh Malam Saifullahi As-Sudani, a nan ɓangaren dama na da ke ɓangaren hagu ina hango Sheikh Malam Yahaya Shehu Mai Mota, ina hango Barista Ishaq Adam Ishaq, ina hango Malam Abdullahi Gwale, ina hango ƙanina Malam Abdulmuttalib Gusau Kano, ina hango ɗan uwa abokin ƙuruciya Malam Abdurrazzaq Uba Musa. Akramakallah, bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد dan uwa waɗanda suka halarci wannan masallaci mai albarka a wannan yammaci mai albarka ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci domin wannan faɗakarwa insha Allah wadda muke fata takaitacciya ce, sako ne na kai tsaye insha Allah, ba daɗewa za a yi ba, illa dai kamar yadda ɗaya daga cikin malamanmu Dr. Muslim Allah ya ƙara masa lafiya ya faɗa, wato wannan haɗuwa ce ta yanke hanzari gare mu kanmu al'umman musulmi na wannan gari mai albarka, al'umman musulmi baki ɗaya, sannan kuma da yanke hanzari ga hukuma ta jihar nan da kuma ta ƙasa baki ɗaya. Kamar yadda muka sani, mu al'umman musulmi muna da madogara da muka dogara da ita wajen fahimtar wannan addini da bauta wa Allah. Duk musulmi ya san matsayin alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne madogara ta addinin musulunci. Dukan musulmi yana da damuwa, ba zai iya haƙuri ba ya ga an taɓa alkur'ani an taɓa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanayi ya canza gaskiya, al'amura suna tafiya ba yadda ya kamata ba. An samu wanda ya zo yana taɓa alƙur'ani yana taɓa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bal yana ma taɓa shi kanshi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kowa ya ji a garin nan irin maganganu marasa na rashin ladabi, marasa kyau da yake faɗa. To taɓa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama taɓa addinin musulunci. Duk mun sani kamar yadda malamai suke yin bayani, ɗaya daga cikin malaman musulunci Imam al-Barbahari Allah ya masa rahama yake cewa ai alamu annal islam huwa sunna was sunnata hiya al-islam. Ku sani cewa musulunci shine sunna, sunna kuma musulunci ce. Wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar. Ba yadda za a ce kai musulunci babu sunna, ba zai yi ba. Saboda sunna ai ita ke fassara alqur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya dora masa nauyin bayanin alqur'ani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Manufar wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin alqur'ani, Allah yayi wahayi yayi bayani da magana da kuma aikin sa, duk suke fassara alqur'ani. Babu yadda zaka ce ka bauta wa Allah ba tare da kayi riko da sunna ba zai yi ba. Domin fahimtar alkur'ani sai ta hanyar sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shike bayanin alkur'ani din, shike bayanin musulunci. Shi yasa Imam al-Barbahari Allah ya masa rahama yake cewa wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar. Babu yanda za a ce kai musulunci babu sunna, ba zai yi ba. Yace fa min as-sunnati luzumul jama'a. Daga sunna, a cikin sunna akwai lazamtar al'ummar musulmi, kasancewa mutum ya zamo yana tafiya akan abin da al'ummar musulmi ke tafiya akai. Yace wa man faraqaha faqad khala'a ribqatal islam. Wanda yi ware ya bar al'ummar musulmi, ya bar jama'a, to ya cire ya kwabe rigar musulunci daga gare shi. Wa kana dhallan mudillan, ya zama batacce mai batarwa. Al'ummar musulmi mun yi imani cewa alqur'ani gaskiya ne, sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ce. Malamai tun farkon zamani a qurun al-mufaddala suka fara kokarin tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya kawo bajiman malamai da suka yi aiki wajen sanya ka'idoji na karban hadisai, wanda akai aka tafi har zuwa yau din nan. Idan isnadi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka jingina hadisi ta hanya ingantacciya, mutane masu gaskiya aminai, to al'ummar musulmi suna karban wannan hadisi. Shi yasa ma littafin Bukhari da Muslim suka zanto gaba a cikin littattafai na hadisi da musulmi suke aiki da suke bautawa Allah akan su. To a yau mun samu mutumin da yake zagin waɗannan mutane Bukhari da Muslim, yana cewa makaryata ne, yana soke hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace bai yarda da su ba, ƙarya ne. Dan me? Saboda hankali ba zai karbe su ba, saboda wannan hadisai ba su dace da yanayi ma ba zai yiwu a faɗe su ba. Alhali mutumin nan waɗannan hadisai ya san an rawaito da isnadai ingantattu. Malamai waɗanda dukkan ahlus sunna
suka yadda malamai ne na Allah sun yi sharhin waɗannan hadisai shekaru ɗaruruwa a baya amma ya zo yana canja ma'ana yana faɗar wasu maganganu munana yana jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana taɓa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa makaryata ne abin mamaki Allah cikin hikimarsa ya yi baiwa ga malaman musulunci sun riga sun haska wa al'umma cewa dukkan mabarnaci ga irin matakan da yake bi domin yana barnarsa wannan bawan Allah kamar yadda muka gani farko abin da ya fara yi taɓa wasu sahabbai da su ne matattakala da dukkan mabarnata ke takawa sannan su haura gaba shi ne Muawiya shi ya fara taɓawa duk mun sani malamai tun farkon zamani sun yi bayanin cewa duk mutumin da ya fara bin wannan hanya to mabarnaci ne ga inda zai kai zuwa gare shi Allah da iko yake wallahi abin da ya faru kenan ya fara taka Muawiya kuma dama sun fada an rawaito kamar yadda Ibn Kathir ya kawo cikin Bidaya wa Nihaya daga Imam Abdullahi ibn al-Mubarak Allah ya masa rahama yace Muawiyatu indana mihna faman ra'aynahu yanzuru ilayhi shazaran ittahamnahu 'ala al-qawm Muawiya kamar yadda mu zamu ce anan wani jallayi ne inji shi mihna ne gare mu shine wanda muke kallo na cewa duk wanda yake son ya aukawa ragowar sahabbai ta kansa yake farawa faman ra'aynahu yanzuru ilayhi shazaran wanda muga yana masa kallon hadarin kaji yace ittahamnahu 'ala al-qawm zamu ce ku yi shiru ku sa ido zai tsallaka wa ragowar ma Allahu akbar kaga Allah ya haska musu sun yi firasa sun gane kuma abin a bayyane yake a fili haka Imam Ar-Rabi ibn Nafi al-Halabi wanda ya mun shekara 241 yake cewa yace Muawiyatu sitrun li ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa idha kashafa ar-rajulu sitra ishtara ala man wara'ahu Muawiya labule ne akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya yayi wannan labule zai fada wa ragowar ne abin mamaki hakan ya faru ba wanda ya fara zagi sai Muawiya daga baya muka je ya fada wa ragowar su Anas su Abi Huraira kai har matar manzo Allah na Aisha da ragowar matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai kyale su yana faɗan munanan maganganu a kansu maganganun da musulmi in yaje sai ya samu damuwa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mun san cewa duk wanda yake taba su daga kan waɗannan na ƙasa-ƙasa to abin da yake nufi ita fi sama ne bal ma ya je sama ai waye bai taba ba cikin sahabbai Abubakar ko Umar su ne matattakalar farko amma daga ƙasa ya faro dama dai sun faɗa ga idda ake bi mabarnata suke yi za su fara kallon wane ne suke ga yana da ɗan tabo don su far masa daga ba sai su auka ragowar ma a tunanin su kenan shi yasa aka rawaito daga magabata suna bayyana cewa duk wanda ya taɓa sahabi tun daga ƙasa to sannu-sannu zai yi sama kuma in ya taɓa sahabi yana nufin wato rusa musulunci ne Allah ya ji kan Imam Malik dan Anas yake cewa innama haula'i aqwamun aradu al-qadha fi an-nabi sallallahu alaihi wasallam masu taba sahabbai manufar su tsallaka kan annabi ne sallallahu alaihi wasallam falam yumkinuhum zalika ba za su iya ba kai tsaye faqadahu fi ashabihi sai suka fara sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta yuqal me yasa dan a ce rajulu su ai ba mutumin kirki bane walau kana rajulan salihan lakana ashabuhu salihina da shi nagari ne da sahabbansa ba zama haka ba wa suke zagi Abubakar da Umar wa suke zagi matan manzon Allah na Aisha me suke nufi kenan Allah ya zabar masa waɗannan mutane su zamo abokan zama kudda gud alhali ba mutanen kirki bane me suke nufi kenan suna nufin su soki ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wannan mutum me bai faɗa ba game da Annabi sallallahu alaihi wasallam magana da duk mutumin da yake musulmi mai imani mai ladabi mai sanin matsayin nubuwa ba zai faɗa ba ya faɗa me bai faɗa ba game da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a'udhu billah wallahi nakan ji nauyi in faɗo wata magana nakan ji damuwa bana iya faɗa a'udhu billah wai Umar wai ya tasa annabi a'udhu billah wannan musulmi ya faɗi wannan magana a'udhu billah menene bai faɗa ba na shiga hakkin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka taba sahabbai
a yiwo ƙasa a taɓa sunna shikenan addini ya lalace shine makasudin wannan mutum. Shi yasa Imam Abu Zur'a ar-Razi Allah ya masa rahama yana cewa idza ra'aita rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa'lam annahu zindiq. In kaga wani yana taɓa sahabbai yana taɓa sahabi wallahi zindiki ne, wato munafiki ne, ba musulmin kirki bane, so yake ilalata musuluncin. Dan me yace wa zalika anna rasul sallallahu alaihi wasallam haqqun indana haqq, manzon Allah gaskiya ne a wajenmu, mun yadda mu al'umma musulmi mun yi imani Allah ya zaɓi manzon Allah ya aiko shi da shari'a da addinin musulunci, mun yi imani mun yadda. Wal qur'anu haqq, dukkan musulmi ya yadda alqur'ani gaskiya ne, wahayi ne da Allah ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar ga wannan al'umma. Wa inna ma adda ilaina hadha alqur'an was sunnah ashabu rasulillah. Waye ka mana alqur'ani da sunna? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin wa aka fara tattara alqur'ani? A lokacin Abubakar. A lokacin wa aka tattare dukkanin Qur'ani aka sake rubuta? A lokacin Umar, a lokacin Usman. Sai ke cewa inna ma yuriduna an yajrahu shuhudana, abinda suke nufi su aibanta mana shaidunmu waɗanda suka kawo mana alqur'ani da sunna, a ce ba na kwarai bane. Idan shaidan ya lalace, abin da ya shaida akai ya lalace, shine makasudin. Wa inna ma aradu aw yuriduna an yajrahu shuhudana liyubtilu alkitaba was sunnah, dan su lalata alqur'ani da sunna. Yace wal jarhu bihim aula, sune suka cancanci aibi, ai musu jarhi a aibanta su. Wa hum zanadika, yace wallahi zindiƙai ne. Wallahi abin mamaki cikin maganganun magabata, duk abin da zaka leka zaka ga ya haska maka irin waɗannan mutane. Manufarsu su lalata wa musulmi addini, kamar yadda na faɗa a hudu ba. Wallahi in yana so ya shiga wani addini, kiristanci, yahudanci, bautar shedan yaje ita yi, wallahi bai dame mu ba. Amma mu musulunci bamu yadda a taba shi ba, domin mu addinin mu ne mun yadda alqur'ani gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne. Ya kyale mana addinin mu. Ya ce bai yadda da Bukhari da Muslim ba, shikenan ya tafi, amma ya kyale su, ya je ya riki abin da ya yadda da shi, mai abin damuwa. Abin da baka yadda da shi ba kuma shi zaka hau kai kana yaka. Ka kyale mana wanda suka yadda da shi sai addinin su. Kowa da abin da ya yadda da shi, ka ce baka yadda da su ba, ka kyale ka tafi wani abu, ka riki abin da ka yadda da shi sai a zauna lafiya. Kamar yadda muka faɗa, al'umman musulmi ba za su sa ido su yi shiru suna ganin ana ci gaba da wannan sukuwa da farmaki da sara ga addini da sunna ba zai yiwu ba. Saboda haka zaman lafiyar al'umma shine a dakatar da wannan mutum daga irin wannan hujumi da farmaki da yake wa addinin musulunci da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin abin yana yaduwa, tun mutane ba sani ba, yanzu kusan kowa ya sani, ana ji da abin da yake faɗa, munanan maganganu. To ya isa daga yanzu, abin ya kai makura, kamar yadda duk aka faɗa a ko'ina cewa ya isa. Mu al'umman musulmi ba za mu yadda a rusa mana addini, a lalata mana addini, a rusa littattafan da muka yi imani da su muke bauta wa Allah da su. A taɓa alƙur'ani, a taɓa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa. Ya je duk abin da zai yi, amma ya kyale alƙur'ani da sunna, ya kyale sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu a wajen mu suna da matsayi, a wajen mu mutane ne da muke fansar kawunan mu da iyayen mu da su, za mu bayar da fansar kowa a madadin su. Wannan shine sakon da nake so in isar ga ƴan uwa. Akwai damuwa, akwai bakin ciki a ce kai a matsayinka na musulmi wanda kai imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai da alƙur'ani da sunna, a ce ga wani bai da aiki sai fadar munanan maganganu na aibantawa da izgilanci akan alƙur'ani da sunna. Ba zai yi wallahi, wallahi ya isa. Wannan sako ne na ƙarshe, kamar yadda malam ya faɗa, duk inda ya kamata a yi magana an yi, kuma yanzu wanda ya cancanta ya ɗau mataki domin ya ga cewa abin nan bai ci gaba ba. Dan al'umma ba za su kyale kamar yadda ya faɗa a nitse baki ɗaya ba. Idan musibar ta zo, Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ba ku da uzuri wallahi. A kyale a ci gaba da wannan izgilanci da sunna. Ana zagin sahabbai a karara, a ce Anas makaryaci ne, Abu Hurairah yayi ƙarya, a'udhu billah. Wallahi waɗannan bayin Allah wallahi sun yi wa addinin Allah hidima, sun yi wa manzon Allah hidima, suna da matsayi a musulunci. Qur'ani kowa ya san matsayinsu a cikin alqur'ani, kowa ya san matsayinsu a cikin sunna. Ba daidai bane a rika suka ana aibanta su. Ina kira ga dukkan hukumomi da suke da hakki, kamar yadda dan uwa ya faɗa, duk abin da za a yi domin a kawo ƙarshen wannan fitina a yi. Lokaci yayi da ya kamata a tsaye da wannan fitina. Ƙasar nan tana buƙatar zaman lafiya da aminci, shine abin da muke buƙata musamman a wannan lokaci. Kada a ci gaba da tadar mana da hankali ana taɓa mana addini, domin wannan ba za mu iya haƙuri ba wallahi.
muna fata Allah ta'ala ya mana maganin dukkan damuwa, Allah ya yi mana dukkan musiba, Allah ya ba mu aminci da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ta'ala duk wanda yake nufin ya kamanta shi hankali, ya Allah kai mana maganin sa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Sakon shine zaman lafiya da mu, a daina taba mana annabinmu. In ana so a zauna lafiya da mu, a daina sukar mana aminan annabinmu. In kuma ba wannan ake so ba, to dan halakka fasa. A gurguje zan kirawo malami mai karatu na gaba, a malam Yahaya Shehu mai mota, hafizahullahu wa ra'a. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. babu shakka idan muna bibiyar tarihi na abubuwan da suke faruwa, dukkaninmu abu ne wanda yake sananne a gurinmu, irin ƙoƙarin da malamai na sunna suka yi a wannan gari tun wannan fitina na ƙanƙanwa. Babu shakka malamai sun iya bakin ƙoƙari akan wannan mutum a zauna da shi tunda yana da'awar ilimi, yana tunƙaho da ilimi, yana bugar ƙirji akan ilimi, suka ce a zo a yi tattaunawar ilimi. Tunda yake bai taɓa tashi ya je duk wannan kurin da yake bai taɓa tashi ya je gidan wani daga cikin malamai ba don su tattauna, amma bidiyo yana nan tarihi wanda wasu daga cikin zaratan malaman sunna, wanda idan ban manta ba akwai Sheikh Alkasim Motoro, akwai Malam Abubakar Abdulsalam, akwai Sheikh Muhammad Sani Alhamidi, duk suna cikin wanda har fanansa suka ji. To amma ya ƙi tattaunawar, ya kasa. Duk da lokacin da na gani muka haɗu da Malam Alƙasim, na ce Malam Alƙasim laifinka ne, ya za a ka je ka ringa wannan jero karatu, malam ya ji karatu kamar an tsinka tarbi shar. Na ce baka gani ba ga fanka ga wane ne amma gumi yake yi, yana shan ruwa da hannun hagu. To kaga duk wani dama an bashi, amma wai wanda aka yi wa wannan har gidanka, har fananka, har maktabarka, ga littattafanka, kuma littafin da ka rubuta da hannunka wanda kake cewa ko daga bacci ka tashi sai ka kure Ibn Taymiyyah. Amma wai wannan shi ne kuma yau aka zo kuma ya kasa magana. In ƙara mai da ku dai tarihi, dukkaninku da yawa ku sun ji wayar da ta faru tsakaninsa da Man Rabi Rijiyar Lemo, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya.
da kansa sai da ya ce da haƙuri na mara rabi ƙarshe sai da ya ce to ala gafarta malam dai ka ji tsoro kenan na ji tsoro ka gayan min da dakta waye bai ji wannan to shi yasa abin tausayi shine yaran nan da suke gabansa duk ba sa nan aka yi wannan ko ba su sani ba ne to amma babbar matsalar shine yana ruɗarsu ne da abubuwa kamar guda uku abu na farko galibin yaran nan sun tashi suna ɗariƙar ƙadiriya ne kuma ya ruɗe su da sunan shi ƙadiriya yake har ma ya naɗa wa kansa rawani wani shi ne shugaban wani ƙadiriya da ya zai janna na ina ne na ina ne tun da shi dama shugabanci ba sai wani ya naɗa ka ba yanzu idan ka ga dama kawai za ka naɗa kanka ka aika gidan rediyo ka ce kai ne shugaban masu sai da tumatir na ƙasa baki ba wanda zai naɗa ka ba sai wani ya naɗa ka ba to ya naɗa kansa wai shi ne shugaba kun ga kenan yana kiransu yana riƙe su da sunan mai ƙadiriya to amma sai gashi a hirar da aka yi da shi sai yake cewa shi fa matsalarsa da littattafan sunna ne amma ba shi da wata matsala da littattafan shi'a yanzu kaga kenan wani combination ne shi'a da ƙadiriya ce shi ne ba shi da matsala da littattafan shi'a wannan shine dalilin da isa lokacin da ya ɗauko littafin algunya na shehu abdulkadir bai iya gama shi bai aji ba zai karantu ba saboda irin yadda shehu abdulkadir ya faɗa aƙidu wanda yake na sunna kuma ya ruguje shi a da bid'a dama Allah ya ji kan malam Jafar ya ce wallahi ba su iya kuma gashi ba iya din sai gashi duk inda ya zo sai ya ce dasi ne sai muka ce to mun yarda dasi ne aka yi kawo mana ai gidanku da duk gidan yana daga cikin gida wanda yake na tarihin ƙadiriya a Kano ko a Najeriya baki ɗaya ai ba za a rasa littafin Shehu Abdulkadir dai na asali ba kawo mana na asalin da babu wannan magana to da ya gaba dama sai ya ajiye shi to amma ga wanda duk ya san me shi'a kuma yake karanta littattafan shi'a ya san me shi'a suka ɗauki sufaye da sufanci su a gurinsu sufanci ma an fare shi ne don ya yaƙi mazhaba ahlul baiti Allah ya saka wa al-Gusawi da alheri ya turo min wani kilif na Hamza Lawa wani malamin shi'a da yake bayani yake cewa wannan mutumin ba zai iya shi'a ba domin ai yana jingina kansa da sufanci shi kuma sufanci asali ma an kirkire shi ne domin ai rigima da ahlul baiti kun ga su a gurin shi'a sufanci ma gabaki ɗaya condemn ina so waɗannan yaran su fahimci wannan ne akwai wani littafi na ɗaya daga cikin malaman shi'a Habibullahi al-Hashimi al-Ku'i wanda ya rasu a shekara ta 1326 bayan hijira ya yi sharhin Nahjul Balaga mai suna Minhajul Bara'a a wannan littafi nasa a juz'i na 14 bugun maktabatul islamiyya ta Tehran a Iran shafi na 21 duk da a farkon littafin a farkon wannan juz'in sai ya ce al-maqam as-samin fil akhbar al-warida fi dhamm as-sufiyya wato akhbar da aka samu da suke tabbatar da zargin sufanci da kuma la'antarsu
da kuma sukansu da kuma hani da aka yi game da yin tasawuf da kuma ruhubaniyanci. Wannan shine abin da ya fara buɗewa da shi. A cikin shafi na 21 bari ku ji sifofin da ya siffanta wato fi'a ta sufaye. Yace alfi'atu dalla almudilla almubtadi'a almatruda almal'una. Wannan baya bukatar fassara. Duk wata tsinuwa da duk wannan ya jefa wa sufanci. To amma shi yana cewa ba shi da matsala da littafin shi a shinya wannan magana ba shi da matsala da ita. A cikin shafin sai da ya kawo sunayen wasu sufaye irin su Gazali, irin su Ibn Arabi as-Sufi, irin su Junayd wanda ake ce masa Sayyidu Ta'ifatu Sufiya, irin su Abu Yazid al-Bastami, irin su Sheikh Abdul Qadir al-Jilani, di yace jagorori ne na bata. Sannan a cikin littafi wanda shine misali na ƙarshe da zan buga mana, akwai littafin Tazkiyatun Nafs na wanda suke kira Ayatul Lahil Uzma As-Sayyid Kazim Al-Husaini Al-Hayi. A littafinsa Tazkiyatun Nafs shafi na 163 yake cewa bayan yayi magana akan Rabi'atul Adawiyya sai yace wa minal ladina tarassu fiya annahu min arkanihim Abdul Qadir al-Jilani. Daga cikin waɗanda sufaye suke ganin cewa yana daga cikin rukunansu jagororinsu akwai Abdul Qadir al-Jilani. Yace wa silsilatul qadiriyya tunhi nafsaha ilai. Qadiriyya sarƙar ƙadiriya tana tikewa zuwa gare shi, suna jingina kansu ne zuwa gare shi. Yace wa qad nuqilat anhu da'awi kabira fi maratibil irfan wal kushuf. An rawaito da'awoyi na ƙarya daga gurinsa wanda yake da'awar cewa ya kai martabobi na sanin Allah da kuma kushuf shine kashafi da sufaye suke faɗa. Sai ya ce wa ala ayyata hali fala shakka ladai shi'a fi anna Abdul Qadir al-Jilani ahadu a'immatiz zalal. Yace a gurin shi'a babu kokonto cewa Abdul Qadir al-Jilani ɗaya ne daga cikin jagorori na ɓata wa arkanihim kuma rukune na ɓata, ginshiƙai na ɓata. Shi'a suka faɗi wannan zance biyu ne kawai akan Shehu Abdul Qadir da ɗauko mana. Amma wannan mutumin ya ce shi shugaban ƙadiriya ne, ƙadiriya yake. Kuma ya ce ba shi da matsala da littafin Shi'a. To sai ya zo ya gaya mana wannan maganganun da Shi'a suka faɗa ga Shehu Abdul Qadir shi ma ba shi da matsala da su? To kaga tunda ba shi da matsala da su, to wannan shine matsalin Shehu Abdul Qadir a wurinsa. Tunda ya yarda da duk littafinsu, ya yarda ba shi da matsala da su, da sunna yake da matsala. To waɗannan maganganun da suka faɗa ga Shehu Abdul Qadir da wasunsu ba wanda ba mu kawo ba ya yarda da su. To ya daina yaudarar waɗannan yara. Ya daina yaudarar su. Ya daina yaudarar su. Domin in shi'anci yake fito ya gaya masa shi'anci yake. Amma ya yaudare su ne da maganar Qadir. A ƙarshe muna kira maimaici dai kawai zan yi. Gwamnati tana ganin duk abin da yake tafiya. Duk hanyar da za a bi, wallahi malaman nan sun bi. An rubuta takarda,
an yi delegating wasu ayan hawariyun ga sunan anan sun je har gurinsa yaƙi. Malam Mu'azzam Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa kariya da lafiya ya rubuta takarda ba ɗaya ba ba biyu ba duk wasu sharuɗa da ya shimfiɗa sun yadda da shi ya zo a tattauna yaƙi. Kuma don rainin hankali ya zo kuma yana bugar ƙirji a zo a zauna na kira kun ji sun yi magana. Wato wani lokacin mutum yana magana sai ka ga anya baya zuwa da wani shan magani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Dan uwa Malam Yahaya Shehu mai mota, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya nauyaya mizaninka na hasanat. Wato wata magana mai muhimmanci mai jan hankali a cikin maganganun ɗan uwa Malam Yahaya shine yanda yake ta jinjina sha'anin waɗannan yaran da suke tare da mutumin nan. Ta kowane ɓangare za ka tausaya musu, domin da guminsu ake ci. Yanda mawaƙi yake cewa wai 'yan yara gumina kuke ci, to shi wannan babban ne yake cin gumin yara. A 'yan satuttukan nan kowa ya ji sarahatan yana roƙo, yana bambaɗanci, yana barar Iran ta masa kuɗi ta taimaka masa. Yanzu shi ya fi cancanta da a taimakawa. Kuma in aka kawo ɗin ba ma magana rabon ha babba ha ƙarami cinye ne, ba wanda za a sanwa. Malaha yana a maganganunsa ya nuna mana cewar a wajen garnaƙaƙun 'yan shi'a, tantiran 'yan shi'a, da wajen cikakkun sufaye, alaƙarsu da juna irin abin da Bahaushe yake cewa hanyar jirgi daban ta mota daban. Sufanci daban, shi'anci daban. Shi'a bata taɓa gamsuwa da sufanci ko ta ƙaunace ta ba, bari ma tana ganin cewar ita ta tsaya mata a maƙogwaro. To dama matsalar musulunci shine wanda yake kai kawo. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake rayuwa a Makka, kaga ai duk da takurar da musulunci yake ciki amma hankali kwance ne, dan bangare biyu ne, fariqan fil jannati wa fariqan fis sar, imma al mu'minul khullas aw al kafirul khullas, babu sadifati. Da aka zo rayuwar Madina sai aka samu 'yan tsakiya, ga mummunai ga kafirai ga munafikai a tsakiya. Su munafikan nan muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Ba za ka taɓa gane ina ne cikakken fatin munafikai ba sai ka karanta shaidar da Allah ya bayar a kansu. Cikin suratul tauba Allah ta'ala ya ce yahlifuna billahi innahum laminkum, yace wa ma hum minkum. Suratul munafiqun idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna. Cikin suratul baqara wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Da aka sakon da muke gaya wa sufaye shine a daina ci da gumanku, ku ɗauke shi ku ɗora shi a mizanin waɗannan ayoyin ku hutar da kanku. Abin da ke ransa da yake masa maƙaƙi a rai ya tayar masa da zuciya, yawunsa ya tsinke, in ya tauna goron ma zuciyar ba ta kwantawa shine shi'anci.
kuna ganin sanarwar taron da zai yi abin da bai gayyaci kowa ba sai mutum 3, kuma abin da zai baka tausayi shine waɗanda ya fara ambata wajen gayyatar su ne kiristoci. Shi isa muke ta tausayi, muke jin tsoro ba kada fa wata ran fa mu ga mutum da abu guda mai abin nan din nan a wuya fa. Dan idan shi an cin fa ya kiyuwa, Iran ta ki kawo taimako fa, in Isra'ila ta ka taimako fa za fa Iran ta yi cross fa, tunda dama maitar ta fito fili. Maitar a fili take, sai ka san sai an zo lokacin da za a ba kiristanci matsayi kuma an ce an shige shi. To su ya fara gayyata, sannan sai ce yana gayyatar 'yan shi'a, sannan yana gayyatar al'umma, sa manufan hakan haɗin kai. To ina kai zai haɗu da zulumatun ba'daha fawqa ba'd, duhu akan duhu. Allah ta'ala ka kare mu. Mai magana cikin masu wa'azi na gaba wanda daga shi sai masu ta'aliki sai rufewa insha Allah shine dan uwa barista Ishaq Adam Ishaq, babban limamin masallacin Rijal Zaki. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don wannan haduwa mai albarka tare da manyan malamanmu da kuma matasanmu, ba don kuma sai dan hada hannu da ƙarfe wajen korar wannan matsala. Yana da kyau mu fahimci halin da muke ciki. Hikima da yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake saukar da littafi ga annabi shine dan annabin yi wa mutane bayanin addini. Kuma bayanin addini baya zama karɓaɓɓe sai idan ya zama asalinsa daga annafta ne, ga littafi ga annafta ga bayani. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah tabaaraka wa ta'ala da ya tashi sai da ya zabo annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa iya daga cikin kimantawar da Allah ya mana. Bayan ya yi mu ‘yan adam da Allah ce wa laqad karramna bani adam. Sannan Allah madaukin sarki ya yi mu a cikin musulmai. Dan duk mutumin da Allah ke nufinsa da shiriya da shiga aljanna, abinda Allah ke masa shine yalwata kirjinsa ya fahimtar da shi addini. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Bayan wannan sai Allah madaukin sarki bai sako mu cikin al'ummar annabi Isa ko annabi Musa ko annabi kuma wani annabi ba, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi dukkan annabawa kima da daraja. Ya samu a cikin kuntum khaira ummatin ukhrijal linnas. To da haka idan mun kalli addinin mu, addini ne da ya tubo daga wajen annabin da ya fi kowane annabi kima da daraja, kuma wannan annabin ya karantar da al'ummar da ta fi kowace al'umma. Kuma abin da zai baka mamaki ya burge ka shine Allah tabaraka wa ta'ala yayi bayanin annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya zo. Tun kafin ya zo Allah yayi bayani shi. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. kaga tun kafin yazo yana cikin at-taura yana cikin injila, mutanen baya sun karanta ko shi waye. To haka sifar sahabbai sun karanta ta. Dan bayan ya ce Muhammadur Rasulullah sai ce walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan يبتغون فضلا من الله ورضوانه سيماهم في وجوههم من اثر السجود سيتي ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الانجيل كزرع اخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه
sai ce yu'jibu az-zurra'a li yaghidha bihim al-kuffar. To wannan annabi mai kima da daraja, ɗabi'unsa da halayyarsa ba sai an faɗa ba tunda Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Kuma tare da wannan sai Allah ya ɗauki gabarar cewa sai ya kare wannan annabi. Misali cikin suratul Ma'ida Allah ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Wanda gurin cikin suratu al-Hijr yace fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikeen inna kafaynaka al-mustahzi'in. Allah ya dauki gabarar kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akan wannan idan mun kalli yanayin dokokinmu na Najeriya ya kamata hukumomi su gane ba wai shugaba zai zo yi abin da ya ga dama bane ko ya rayu yadda yake so. A'a, dole ne sai ya zamanto cewa constitution na Najeriya shi zai sa a gaba, domin constitution yana da sovereignty clause. Section 1 na 1999 constitution yana da subsection guda 3. Na farko yana magana akan sovereignty na constitution. Na biyu yana magana akan cewa duk wani shugaba dole sai subsection na biyu yana magana duk wani shugaba dole sai ya aiki da constitution. Subsection 3 yana magana ya ce duk wata doka da ta ci karo da wani provision na constitution, wannan dokar is null and void, ta tashi daga aiki, ba za ma a yi la'akari da ita ba. To tunda duk wani shugaba sai ya yi aiki da constitution, section 38 na chapter 4 ya yi magana freedom na addini, kowa ya je yi addinin shi, amma dole kai wannan takunkumi da Kano State Religious Preaching Law. A Kano State muna da doka ta wa'azi wacce ta hana ka zagi addinin wani ko ka zagi wani shugaban wani. Ni wannan doka a kanta ne rubutu lokacin da na gama digiri a Jami'ar Bayero. Ina nan da rubutun ina duba shi a wani lokaci. Kaga wajibi ne hukuma ta kiyaye addinin kowa, wajibi ne. Sannan by implication in ka kalli madmunin dokar Najeriya za ka fahimci cewa a kes ɗin Alkamawa vs Bello, kes ne da aka fara shi a 1991 a ƙari a 1998. Ana magana ne akan shub'a, wanda daga nan ya bayar da dama aka tattauna matsaloli a ƙarƙashin makarantun musulunci guda 4: Malikiya, Hanafiya, Malikiya, Hanbaliya, Shafi'iyya. Duka an tattauna wannan, kuma abin da zai burge ka iya daga cikin abin da suka kafa hujja da shi a wannan kes din shine na farko akwai Sahihul Bukhari, akwai Muwatta ta Imam Malik. Bayan an faɗi ra'ayin kowace mazhaba, sai aka ce amma applicable law in Nigeria shine Maliki law. Dokar da za a amfani duk inda kaji ana maganar Islamic law a Nigeria to ana maganar Maliki law ne. Yanzu a Maliki law iyanan a cikin littafin Ash-Shifa a ƙarƙashin wannan ayar ta Muhammadur Rasulullah daidai gurin li yaghidha bihimul kuffar. Al-Qadi Iyad ya kawo maganar Maliku da yace man ghadahu ashabu Muhammadin faqad kafar. Duk wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bashi haushi yaje yana fushi da su, to wannan ya zama kafiri. Al-Qadi Iyad bayan ya kawo ayar kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasikin. Sai wani larabci ce fakafa bi hada haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujja ala ilzami mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ta shiga hujja da dalili da kudaitarwa kan kaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa waɗanda suka fifita waɗannan abubuwan guda 8 Allah ya musu narko da cewa su sha zaman su, sannan da ƙarshe ya fassaka su da cikamakon ayar dan ya ce wallahu la yahdil qawmal fasikin. Kaga lallai addinin da aka yi da shi ne addinin ahlus sunna, saboda sun tattauna duk wannan false schools of thought
amma school din da suka zaba shine malikilo kuma tana cikin schools na ahlus sunna wal jamaa kaga ba da ba wani wanda ya kawo magana shi'a la mahalla laha min al-i'rab mana gane ha to amma wannan matsayin dokokin Najeriya kamar yadda malamai suke bayanin cewa suwa ne sun kai takarda suna so a muƙabala da shi yaƙi yadda suwa ne yaƙi yadda dalilin da yasa ba zai yadda ba shine abin da malam ya faɗa lokacin da su malam Abubakar Abdulsalam da su malam Sani Alhamidi da malam Alƙasim suka je kallon yara ya musu wanda ba su nuna ilimi ba wanda ni kuma na rantse da Allah duka cikin wannan ba wanda ba zai sa shi a kwana kuma ya gudu ba babu duk cikin su ba wanda ba zai sa shi a kwana ya gudu ba ai shi ilimi ba shekaru bane ba kuri bane dan nazo ina kuri ina cewa ni ne kaza wa kullun yad'i waslan bi layla wa layla la taqirru lahum bidha wannan kuri ne wani yaro daga cikin yaransa ya zo muna magana ce ai ba na shiga cikin wannan magana sai ya ce ai shi na so mu tattauna nace to yanzu sai na dauko mai littafin akamul janaiz sai nace mai karanta min wannan sai ya ce ai shi makaranta alloye ya manta cewa in ana gadan makaranta allo to ni gadatta ne sai na ɗauko biro takarda na rubuta mai da rubutun makarantar allo na rubuta akamul janaiz wallahi ka dubi ya kasa karantawa kaji wanda ya kasa karanta akamul janaiz shine wai zai zagi Anas zai zagi Abubakar zai zagi Umar zai zagi Usman saboda tsabagen a Najeriya ba a san abin da ake ba ka kasa karanta akamul janaiz ko ba abin mamaki bane ai shi ma haka yake babu wata aya ta alqur'ani da zai ja daidai so da yawa in ya ja aya wallahi ina dauka yarabanci yake yi wai amma wannan saboda rashin kunya ya fito wai ya haddace alqur'ani wai tilawarsa ce zanzana to ni kalubale na a gare shi wallahi ba alfahari bane godiya muke da ni'imar Allah ni na yadda a ji a dauko alarammomi a bashi alqur'ani ya rike in ya karanta izu daidai yana kallo ni kuma zan bai na gaba da ka in ya karanta izu daidai da alqur'ani a hannunsa wallahi alazim ni kuma zan mai izu na gaba da ka in ya isa izo yi to amma da ƙarshe yanzu abin da suka fara shi ne ta'addanci malam mu'azzam ya rubuta musu takarda cewa ya yi da duk sharɗin za a tattauna da haka muna zargin su da wani abu guda ɗaya jiya an je har gida an sari malam mu'azzam a waje biyu ba mun ce kuka aikata ba amma muna zargin ku lalle muna zargin ku kuma lokacin da aka kashe malam Ja'far kai kana daga cikin suspect waɗanda ake tunanin su ne suka kashe shi da aka yanzu ma muna zargi malam mu'azzam ya takura ku ya san ku yau zamu lecture zai zo ya bayanin ko su suwaye kun je kun mai ta'addanci a gida wannan shine zargin da muke muku ko baran ga muku wani abu guda daya duk wani boye da mutane suke yi abinda hukuma ya kamata yi ta kira mutumin nan a zo a zauna da shi a tattauna da shi wallahi bai kai matsayin da waɗannan matasan malaman za su tattauna da shi ba amma jan a nuna wa duniya wannan kurin da yake ƙarya yake yi ko dai hukuma ta sa a tattauna da shi kamar yadda aka yi da Yusuf Ali sarkin wancan lokacin mai mutunci mai kima mai daraja mai san addini gwamnan wannan lokacin mai kima mai daraja mai mutunci mai san addini aka ba da haɗin kai Yusuf Ali ya fito ya tabbatar da cewa yana ana yi wa Allah wasiƙa wallahi malam Ibrahim Khalil da ya mai wata ƙurewa yace kai Yusuf Ali abinda kake tunanin ka karanta mun karanta shi mun karanta abinda ba karanta ba shi ma da zai tattauna da malam Abubakar Abdulsalam ko malam Alkasim Hotoro ko malam Trayam ko malam Abdullah ko malam Ali ko da Muslim wallahi da ya gane cewa bai ma fara ba sun mi araba in kuma shi ɗa ne cikakke shi ya gayyaci ɗaya daga cikin waɗannan ya tattauna a sa a gidan rediyo in dai shi ɗa ne ta fuskar dalili ya zo a yi wannan amma ba zai iya ba sai dai kuri wai shi sai malamin da ya kai duniya yanzu kai da kake cewa ƙawari da min zahabin amma kai ne za ka ce da malaman duniya za ka yi magana
ga ayoyin da dama da kake kakkarya su kake rugurguza su ka kayyaci ɗaya daga cikin waɗannan ka gani in dai da gaske kake to wannan ta'addancin ba za mu bashi ba amma mu muna da mataki step by step na farko hukuma ta sani an je an sari malamin mu gida dan kawai ya rubuta takarda muna zargi tabbas muna zargin su domin shine dama sun taba kai shi kotu da yawan kunan shaida ne mu muka je kotu ba abinda ba aka so ai ba abinda ba a so ai wa malamin nan a kotu ba da haka muna zargin su kuma dole idan aka ma abu dole kana da fuskar da zaka yi zargi muna so hukuma lallai hukuma ta shigo ciki na farko ai maganin wannan ta'addanci na biyu wajibi ne hukuma ta shigo ta tilasta a zauna da bawan Allah nan dan a bambance tsakanin tsaki da tsakuwa wannan dole ne ai wannan idan ba ai wannan ba gaskiya mu bamu rubuta wata takarda ta yarjejeniya bamu rubuta wani alƙawari na cewa yau za a ce annabi sallallahu alaihi wasallam a fassara daki da ma'anar cinya a ce annabi sallallahu alaihi ya je kwartanci ba za mu taɓa yadda mu kyale wannan magana ba a ce matar annabi sallallahu alaihi ga ta da bureziya da fan nono cako ba za mu yadda da wannan ba ba za mu yadda da duk wani tuhuma da ake wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba amma muna ba wa hukuma damar ta ɗau matakin da wannan abin zai tsaya amma in ba haka ba wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa zamu fito dukan mutum da su wannan shine kaida zamu fito da karfin mu da komai a mutu sai mu ga cewa waye yake da nadamar yaje lahira da aqidarsa mu Allah ya ga mana wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat بل أحياء ولكن لا تشعرون ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضله وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين من جمس دوانا wallahi in ba a daina ba dole ne sai an mutu dole ne sai mun fito mun kare annabi sallallahu alaihi wasallam ba za mu taba hakura ba ko gwamnati ta shigo ko kuma mu kuma za mu dauki matakin da ya dace wannan yace kaida dole gwamnati ta abin da ya kamata abu na karshe gwamnati ta sani duk abin da ya faru za a riki gwamnati a matsayin responsible na duk wani kashe-kashe da zai faru domin ba yadda za a yi muna ji in dai da ƙarshe ne da gaske ne gwamna khadimul islam ne ana cewa annabi kwarto kuma kana zama khadimul islam ba za ka ɗauki mataki ba ana zagin anas ana zagin umar ana zagin uthman ana zagin muawiya to wani musulunci kake wa hidima kuma dan Allah ba dai mu muna zargin ku akan malam mu'azzam muna zargin ku kuma da kan malam mu'azzam ba wani mutum da za a ƙara saran mana mahakura ko dai gwamnati shigo ce maganin abun ko kuma za mu amfani da famani itada alaikum fa'tadu alaihi bi mithli ma atada alaikum za mu amfani da wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi za mu amfani da wajaza'u sayyi'atin mithluha wassalamu alaikum wa rahmatullah Malam barista Ishaq Adam Allah ta'ala ya saka da alkhairi wani abu da muke so hukumomi su fahimta a cikin wannan al'amari shine we are very frustrated. An yi frustrating ɗinmu, an kai mu makura. Duk mumini mai ƙaunar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da gaskiya. In ana zagin annabi sallallahu alaihi wa sallama ko ana taɓa darajarsa, ko darajar na kusa da shi ko takalmin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ake suka to ba shi da kwanciyar hankali kuma
duniya ba ta da ragowar wani amfani a wajenmu idan har za a taɓa mana annabinmu. Da mu wayi gari da baƙin cikin taɓa wani abu na annabi sallallahu alaihi wasallama wanda mun bar duniya. Sai ita ce ainihin aƙidarmu. Shi isa babu wata magana da za a ji ta yi zafi ko za mu ce mun yi nadamar faɗarta. Domin in ku kun kalli girman maganar da aka faɗa, mu kuma girman wanda aka taɓa muke kalla. Girman wanda aka taɓa muke kalla. Kuma zuciyarmu ake suka. Mutumin ku da ka soki zuciyarsa baka da control a kansa. Control ɗinmu ɗaya shine ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka koya mana bin abubuwa sannu-sannu mataki-mataki. To amma da ayoyin da hadisan sun ba mu dama ta ƙarshe. To har yanzu muna alamtawa, mu masu biyayya ne, mu masu ɗa'a ne. Waɗanda muke magana a kansu, kowa ya san marasa kunya ne. Duk wani suna na ta'addanci za ka iya kiransu da shi. Za su fito kan titin garin Kano, jagoransu da takobi yana ihu, yana zagi, yana cewa zai kisa. Kowa ya ji maganganunsa da suka ringa yaduwa lokacin da yake ɗurawa shugaban jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna ta jihar Kano, Professor Abdullahi Pakistan Ashariya, yana cewa ka fito mu mutu. To mata maza ma yana neman mutuwa, ina ga kuma mazan maza. To shi yasa waɗannan maganganu a mai da martani ne, kuma jan hankali ne, kira ne, da kuma bayar da dama ta ƙarshe. To masu wa'azi listinsu ya cika, da haka yanzu abin da ya rage mana shine za mu saurari ta'aliki na minti biyu, kuma alhamdulillah waɗanda za su yi ta'aliki ɗin dukkaninsu ƙannena ne, amma suka wuce zan iya fusge lasifika. Ɗaya ne kaɗai, yayana Malam Abubakar Abdulsalam. Mai ta'aliki na farko shine ɗan uwa ƙanina Malam Abdulmuttalib Muhammad Gusau, wanda zan ba shi minti 2 rakka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ni minti ɗaya zan yi, na bar ma injiniya Bashir minti ɗaya, don duk wannan bayanin da ake yi la'alla mutane ba su san bala'in da muke ji bane a cikin zukatanmu. Injiniya Bashir zai insha Allah ta'ala tunda yana nan yazo ya kunna mana irin maganganun da mutumin ne yake yi. Ku ga yanda ba ma iya zaman lafiya, duk mutumin da ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam san darajarsa, wallahi ji magana Abu Jabbar ba hukuncin da zai zage ya dace da zarrin da wannan mutumin illa hukuncin kawai gwamnati ta kashe shi. Kuma mu kiran mu zuwa ga gwamnati dan mu mun iya namu, wallahi gwamnati sani iya abinda malamai za su yi shine su ga mutane ku yi hakuri za a dauki mataki. To idan gwamnati take daukar mataki ta ki ta gyara, to wallahi tallahi ba mu da lamunin zamu iya je da mutane akan mun bari cewa su tsaya kar su dauki wani mataki a hannunsu. Wannan shine matakin ƙarshe. An gaya ma gwamnati mutumin ne in ya ce karatu yake yi ɗaya bayan ɗaya na jin so 20 da wani abu ana kiran mutumin nan ka zo ka buɗe littafan a karanta a gani. Mutumin nan zai karanta larabci daban ya yi fasara daban. Mutumin nan zai zo ya ɗauki littafin mu ya karanta abin da ba shi ne a cikin littafin ba kuma ya ce fasara yake muna. Injiniya zai samu wasu daga cikin ƙazaman mutumin nan da yake faɗi.
gwamna Ganduje kai khadimul islam ne, Abubakar Sani Bello ba khadimul islam bane, ko khadimul sahabi ba taba gaya mai ba, amma da dan garin su ya zagi sayyidina Umar, malaman garin ne suka yi doka suka rubuta suka kai mai yasa hannu cewa daga yau an dakatar da shi ba malami bane, kuma ya dakata. Ya kamata Ganduje ka sani wannan abin da kake gani Abdul Jabbar nayi kuna daga mai kafa, wallahi da shi Muhammad Yusuf ya fara, Malam Ja'far Allah mai rahama, Malam Abdul Wahab Allah saka musu alkhairi, sun ja kunnen gwamnati ke daukan mataki. Haka Zazzaki ya faro kuka dinga kyale shi ba ku dauki mataki akai ba. Haka mai tatsine a Najeriya aka kyale shi. Haka Abdul Jabbar yake yanzu yana zuwa yana sa ana saran malaman mu. Idan ba ku dauki mataki akan sa ba, ya ubangiji Allah muna roƙon ka sunayenka mafiya kyawu da sifofinka madaukaka, Allah ka sa yaran Abdul Jabbar su fada mu goggo, Allah sa su fada mu goggo. Idan goggo tana da muhimmanci a wajen ku kare ta, sai ku kama su. Ya za a dinga zagin annabi a kan Allah sa su fada mu goggo, Allah sa su fada mu goggo. Magana na gaba shine babban yaya injiniya Dr. Bashir Adamu Aliyu, wanda za mu ba shi akwai audio. Na'am a mallaki ya isa. A saurara. Wato ka san shi ɗan adam irin abin da Bahaushe yake cewa wai 18 ɗinsa na farko menene? Iyalinsa ko? To sahabbai gaba suke da mu da iyalanmu. To amma idan kana so ka kusantowa da mutum ma'ana ya ji zafin wani abu da kake ji, sai kai masa misali da abin da ya fi so. Ko ba haka ba? Ya fi kishi, ya fi martabawa. Nan duk cikinmu nan ba abin da muka fi so, ba abin da ake taba mana mu ji haushi sama da mai iyalanmu. To amma mun san martabar sahabbai sama da take da ta iyalanmu. To wannan tashbihin shine abin da dan uwa Malam Abdul Muttalib yake yi. Immunity da baiwar Allah da aka ambaci sunanta take da shi, da matsayin kujerarta da girmanta, duk wanda ya shafe ta da wani mummunan abu, ya kuke ganin makomarsa a constitution ma? A dokar jihar Kano ya makomarsa za ta kasance. To su waɗannan da muke so a kare haƙƙinsu, to haƙoƙinsu tabbatattu ne a littafin Allah ba a constitution ba. To shi sa sai aka yi wannan tashbihi din. A gurguje da injiniya Dr. Bashir Adamu Aliyu shi za mu ba wa abin magana, zai playing wasu audio, to amma kuma cikin kaddarawa Allah bai zo da audios ɗin ba, amma a haɗuwa ta gaba insha Allah ta'ala za a saka, za a ji. Akwai? Okay, to shikenan. To shikenan akwai. To kafin ya gama shiryawa, saboda lokacin ya riga ya ƙure kuma masu talikin suna da yawa ƙwarai da gaske, dan ba yi wasa ba ma wasu haƙuri za mu. To shikenan shi. To masha Allah, bismillah ya injiniya. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina da zaton cewa da yawa daga cikin waɗanda suke zuwa ba su san me ake magana akan sa ba gaskiya. Hakikatan nayi taraddudi, amma tunda an nema zan sa. Amma magana ta gaskiya, maganganun nan ba su da daɗin ji. Na ɗaya kenan. Na biyu, abin da yake da wahala shine karatun sa a uku yake, a uku da rabi. Yan wala saka musu alkhairi, su suke bin karatun nan a bi shi, a saurara, a fito da abin da fitan na abin da za a iya kamawa a gwada mutane. Amma abin ya wuce duk yanda kowa yake tunani. Na biyu kenan. Na uku,
akwai tsiyar da kawai faɗarta ya isa a gane ta ba ka buƙatar sai ka yi taliki a kanta irin abin da yake yi kenan to amma dai saboda abin da za a faɗa ɗin yana da alaƙa da ko a ce ana masa da'awar ilimi ba zai yi ko a faɗe shi a bashi ba da haka maganganun da zan sa clips nasa ne da taliki 1-2 a kansu gaba ɗaya minti 6 ne ko minti 7 saboda kada ya tafi cikin record musamman ba tare da wato an wada shubha ba tare da an bada amsar ta ba duk da cewa abin da za a faɗa kamar shafa kanta za a yi cikakken bayani ba zai yi a wannan ba maganin abin shine a zauna a yi tsiye ya faɗa a amsa masa inda gaske ne in ma ƙarya ne a ji so da haka wannan shine abin da za mu yi a yanzu sai dai a yi haƙuri wallahi maganganun da za mu ji a gurin nan ba a masallaci ba ko a tasha bai kamata a yi su amma abin da yake akwai shine har yanzu da muke ta kira a ɗau mataki magana ta gaskiya kamar ta ce tun karan farko tun ranar farko an taka masa birki amma wannan magana da zamu sa ta zama dole domin yanzu haka internet tana nan yanzu haka a gidajen rediyo ana sawa a WhatsApp suna kewayawa da ita amma dai kamar da na faɗa magana ce da wallahi mai imanin ya ji sai ya kasa bacci shi yasa da aka kira suna na ja gefe da shiru Allahumma salli Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Abdul Nasir Kabara ya je tuhuma ga manyan malaman addinin musulunci tun daga kan Imam Suyuti, Ibn Hajar al-Asqalani, da Qadi Iyad, da manyan malaman musulunci, da manyan marwayatan hadisai kamar su Imam Malik, Imam Bukhari da Muslim, da dukkanin waɗanda duniya ta yi musu shaida akan yi wa addini hidima ta tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wuri guda da kuma killace su da kuma tace su daga duk abin da yake na ƙarya domin tabbatar da cewa ba a bari wani abu na ƙarya ko rashin shi gaskiya ya tabbata ko ya shiga cikin bayanan manzo sallallahu alaihi wasallam da tarihin sa da sirar sa bari mu usuro dan daga cikin wuraren da yake tuhumar Imam Bukhari da Imam Muslim sai na Anas radiyallahu anhu da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ga shi ne wannan dora yadda tsakin jiya da ba ku misali to yau jumla guda da ba dai sahara uku ya cire a hadisi na Bukhari yanzu ma yau karatu shi ne wannan jumla ya cire wanda fara wannan baya a hannun ana ziyartar wajen kazalin kan ma'aiki Bukhari ya rawaito na wannan da Allah ne Muslim ya rawaito na amma ake wannan domin shi zai da Usmanu ai za mu mai tarjuma ta talakawan sabai ne suka kashe masu kudin sabai kuma su suke dama mu shi babu ruwan sa duk kuna da dama da za ta ba ruwan sa da haka wanda suke da kuɗi suka da matalauta suka da talauci talakawan sabai suka da suka kashe masu kudin su kuma ba sa son kashe sabon aljubar a fili yake babu wani mai mutunci da cikin musulmi wanda ke kan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke da gaskiya don haka aljubar Nasir Kabara yana tuhumar wannan malamai na hadisi kai ma har da sahabban manzon Allah sallama kamar sahabi sayyidina Anas dan Maliku khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Uthman sarkin manzon Allah sallama har ma da nana Aisha radiyallahu anha da sayyidina Umar radiyallahu anhu da ha'inci da yaudara da ƙarya a cikin abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin su makaryata ne mucuta mahaica masu kuma wato bata sunan addini neman duniya da shi wannan ba a ƙaryarsa don haka ne ya samu ƙarfin halin ƙaryata dukkan waɗannan mutane tun daga manyan maluma har zuwa sabon manzon Allah da matar manzon Allah na Aisha ya koma ya ɗauki alƙur'ani ya ce ƙarya ne akwai abubuwa da yawa a ciki wanda aka canza ba gaskiya bane sannan kuma ya dawo yana taɓa jaribin manzon Allah kansa sallallahu alaihi wasallam wanda dama hakika shi yake nufi yake rara gefe duk wani mai hankali ya sani Allah da kansa yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shaida yace wa innaka la'ala khuluqin azim tabbas kana kan mafi kyawun halayya da ta'ala don haka ko da waɗanda suke gaba da shi daga cikin mutanen Makka babu wanda ya taɓa zargin manzon Allah da wani abu na Aisha ko na masha balle a ce yayi tarayya da su a cikin abin da suke yi ko jashin giya ko wani abu na maguzanci da duk abin da yake na za a ce ai tur ko Allah wadai amma bari mu ji yanda yake hakaito auren da Khadija da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a ciki da ya hakaito abin da ya hakaito na ƙarerayensa yace wannan maganar da manzon Allah ake bari ku ji kunnan kowa ya tafi rashin fadarsa aka kuma gane da cewa kowa ya bugu akwai kuma an tabbata musamman al'adar balarabe ba za a daura na aure annabi baya gudu to kenan shine mutum na farko wanda ya inna lillahi wa inna ilaihi ma'ana haɗar yana da wani jama'a shaitan da sha'i yake da annabi shi ya zo ya mamaye annabi in zo gaba Umar zai lallaɓo ya zo ya samu annabi ta wasa da abinsa mai ta annabi ma ci
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakanan kuma ya zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin karatukansa. Shahidi annabi yawan na lissafiya. Muslim ya rubuto annabi kisaban nabi lissafiya kana kisaban bil darajatil ula. Shahidi annabi yawan na lissafiya. To alhamdulillah wannan yana nuna mana wannan yana nuna bakar surar da a gurguje wannan zama kamar yadda muka faɗa cewar isar da saƙo ne saboda munin abubuwan nan sun yawa ƙwarai da gaske, kuma muna fata wannan saƙo tun daga kan mai girma shugaban ƙasar Najeriya shugaba Muhammadu Buhari, ministan tsaro na Najeriya wanda ɗan nan garin Kano ne, Janar Bashir Magashi, mai girma gwamnan jihar Kano Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mai martaba sarkin cikin birnin Kano Dr. Aminu Ado Bayero, manya-manyan malamai na kowane ɓangare da suke wannan jiha tamu mai albarka za su zauna su ƙara duba waɗannan fitintunu da idan basira, su kuma gaggauta ɗaukan matakin da ya dace. Har ila yau muna ƙara kira ga shugaban hukumar 'yan sanda ta Najeriya IG da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Habu Sani da shugaban hukumar 'yan sanda ta farin kaya ta Najeriya da dukkanin wani wanda yake da haƙƙin tsaro da rundunar tsaro ta ƙasa gaba ɗaya. To ga wata babbar fitina tana neman tunkarar al'umma, da haka muna kira a yi ɗauki mataki da gaggawa. Waɗanda suke kwana da baƙin cikin wannan abin suna tashi da shi. In ka kasa al'ummar musulmin Najeriya kashi 10, kashi 9.5 a haƙe suke da wannan abin. Idan aka tunzura al'umma ba ka da abin da zai kontrolin ɗinsu. To amma kullum muna tuna faɗin Ubangiji mai girma ɗaukaka da yake haƙurtar da mu. Dama ya gaya mana cewar za mu ɗanɗane azabobi masu yawa daga wajen al'umma. Latajidanna ashaddan nasu adawatan lillazina amanu al-yahuda wallazina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara, har izuwa inda Allah ta'ala yake cewa wala tasma'unna minal ladzina ashraku wacce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna minal ladzina utul kitaba wa minal ladzina ashraku adhan kathira. Amma da aka ce za mu ɗanɗani irin wannan cutarwa mai yawa, sai Allah ya ce wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, to yanzu Allah ne kaɗai yake iya ba al'umma haƙuri su haƙura. Wannan haƙurin shi kaɗai ya iya riƙe al'umma. Don haka muna kira ga waɗannan shugabanni da muka ambata a matsayinku na bayin Allah, to ku zo ku kare haƙƙin Allah, ku kare haƙƙin Alƙur'ani, ku kare haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna kira ga al'ummarmu da mu mallaki hankalinmu. Cutarwa ga addini ba yau aka fara ta ba.
ba irin abin da ba a gaya wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Cikin suratu bani Isra'il Allah ya ce unzur kaifa daradu lakal amsal, duba ka ga yanda suke kagar sunayen banzaye, suke gaya maka iri-iri, su ce maka sahir, su ce maka sha'ir, su ce maka kahin, su ce maka majnun. Sai dai Allah ya kare annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da haka muna kira ga 'yan uwa mu mallaki hankalinmu. Ahlus sunna al'umma ne masu bin doka kuma da suke tafiya a ƙarƙashin shugabanci da doka. Ba ɗabi'armu ba ne khuruji, amma ɗabi'armu ne gaya wa shugabanni ku yi abin da ya dace, domin idan ba ku yi ba khuruji ya faru da mu da ku ba wanda zai iya dakatarwa. Wannan shi ne ainihin saƙon. Kun ji dai kaɗan daga cikin surar baƙin cikin da muke ƙunsa. Kuma wallahi kamar yadda ɗan uwa Malam Barista ya faɗa, kamar yadda ɗan uwa Malam Abdul Muttalib Gusau ya faɗa, kamar yadda duk ragowar ƴan uwa suka sani, wallahi ba wai mu ce muna da assurance ɗin da zamu ba wani ba, mu a kanmu ba mu da tabbacin zamu iya mallakar kanmu in aka ci gaba da wannan al'amarin. Ni dai ba zan iya ba kaina haƙuri ba, to ni kada ba zan iya ba kaina haƙuri ba, ya zan iya ba wani na haƙuri? To shi sa muke wannan kira da babban murya. Akwai 'yan uwa da dama da aka tsara za su yi ta'aliki, amma lokacin ya riga ya ja ya ƙure, kuma manufar saƙon shine dama a isar da shi zuwa ga al'umma. Don haka a gurguje da Allah 'yan uwa su yi haƙuri, haɗuwar nan tana nan, za a ci gaba da yin ta, za a ci gaba da irin wannan kira zuwa ga shugabanni su ɗauki mataki. Don haka a gurguje mutum biyu kacal ya rage, zan ba wa minti uku rakkan su yi ta'aliki. Tun da farko Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, sannan sai wanda zai rufe na ƙarshe Malam Lawan Abubakar Shu'aibu. Akramakallah Malam Abubakar Abdulsalam, bismillah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kamar yadda aka faɗa a gurguje ba da lokaci, saƙonni sun isa tun daga bayanin wannan jarabawa da muke ciki da girman musibar ta hanyar hikayar abubuwan da suke faruwa, wanda da yawa daga cikinsu duka mutane sun sani. Kawai dai a babi na fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, wanda malamai sun ɗau lokaci suna ta hikayar abubuwan da suka faru, wanda a lokacin hikayar ma akwai wata jarrabawa a ciki, domin duk lokacin da aka sake hakaito abin da ya faru sai an sake ɗiga maka wata dalma a cikin zuciyarka da za ta sake jinyata ka. To amma dole wani lokacin haka ake haƙuri, ko a cikin alƙur'ani ubangiji subhanahu wata'ala yakan suranta mana abubuwan da suka faru a matsayin muƙaddima domin abin da zai biyo baya na hukunci. Sannan kuma malamai sun yi bayanin a taƙaice da kuma lokacin a kaikaice mawqifin musulmai ahlus sunna game da abin da wannan zindiki yake yi. Ne har kullun na fi ganin kusancinsa da zandaka fiye da ma kowace ƙungiya, domin su da kansu shi'a ɗin da yawa daga cikinsu, musamman wanda za ka iya cewa a kansa su ƙuƙala ne, suna nesanta kansu zuwa gare shi, kamar yadda hikaya ta gabata a nan a wannan majalisin. Wato za ka ga su kansu suna ƙyamar raɓarsa zuwa gare su. To sai mu ce ta hanyar zandaka ce ya shige ta ƙofar shi'a. To an faɗa mana mawqifin ahlus sunna, musamman maganganun Sheikh Dr. Muhammad Muslim da maganar Sheikh Dr. Ali Yunus da maganar Malam Yahaya, da ya ɗauko mana bayanin wato matsayin wanda yake kan turbar da yake kai in ka haɗa ta da ɗariƙar ƙadiriyya. Ba ƙarshe kuma ‘yan uwa sun ja hankalin hukuma,
wanda a yau idan hukuma ta tashi tsaye ta mai da hankali ta yi aikinta na hukuma akan sauke nauyin al'umma da yake wuyanta, to za a samu sauƙin abubuwa, wanda anan babu buƙatar sai mun sake nana ta kira zuwa ga hukuma. Malam Hamisu Nasidi hafizahullah ya ƙara takaice mana abu. To ni abu ɗaya zan ƙara saboda ƙurewar lokaci. Wannan musiba ce kuma jarabawa ce ba ta huce ta faɗa kan kowa ba. Ku fa duba ku ga a tarihi mutane ne sun zo sun yi wa manzo Allah sama mubaya'a, sun yi imani da shi, sun koma ƙauyukansu da garuruwansu, labari ya isa musu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam intaqala ila rafiqil a'la, da yawansu suka yi rudda suka fasa musulunci. Wannan abin ya tayarwa da sahabbai hankali ƙwarai da gaske, ya hana musu sukuni, ya hana su sakat. A hadisi ya tabbata a cikin al-Muwatta ta Imam Malik da kuma Sahihul Bukhari da Sahih Muslim daga Abu Abdullahi Sunabihi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda ya iso Madina kwana 5 bayan binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace sai na tsaya a bayan Sayyidina Abubakar ana sallan magariba, ina so in ji me ake karantawa a raka'a ta 3 da ba a jiyo karatun liman. Yace ina ta matsawa kusa da shi, sai na ji bayan ya karanta Fatiha a asirce, kuma sai na ji ya ƙara da rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Al-Imam Ibn Abdul Barr, Allah ya ji kansa da rahama, da yazo sharhin wannan hadisin a cikin Muwatta yace wannan ba wai yana nuna halacci na a kowane lokaci ka ƙara wata sura a raka'a ta 3 bayan karatun Fatiha ba. Abin da yake nuna maka shine sahabbai suna cikin damuwa da tashin hankalin ajiya wasu musulmai ne yanzu kuma yau sun zama arna. To al'amarin fitina yana da matukar tsoratarwa, ballantana da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi cewa fitina za ta faru. Ga hadisin Abu Hurairah da cikin Sahih Muslim da Musnad Imam Ahmad, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce za a samu ƴansu mutane da za su fito a cikin mu fa ba wai daga wani waje ba, yuhaddithunakum, za su dinga gaya muku maganganun da malam tasma'u antum wala aba'ukum, maganar da baku taba jin maganar ba, la ku wala iyayen. Yanzu wa yake zaton irin wannan kafircin da zindikancin za a yi shi akan? To abin da nake so in ja hankalin mu shine, da yawa wannan ihun da zaka ga ana ta yi, ana ta harbuwa, ba za ka yi inkarin abin da zuciya take ji na damuwa ba da infialin da dan adam yake, amma akwai abin da ya fi shi muhimmanci, shine ka yi ƙoƙari ka ɗau matakin samun kariyar kai kakka faɗa a cikin wannan abu. Domin akwai da yawa waɗanda a yanzu ɗin sun waye gari suna zagin Anas ibn Malik, lalla in ka tariyo shekara 5 ƙira tare muke da su. Na san in ka bi diddigi akwai waɗanda za su iya ba da jininsu akan taɓa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yanzu an waye gari zuciyarsu ta daskare, sun samu qaswatul qalb, daidai inda zai iya motsawa, inda lamirin zai iya motsawa ya mutu muris, kuma wallahi Allah ba zai musu uzuri ba suka mutu a haka. To shi yasa zaka ga